Idan ka kasance yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu ka danna alamar subscribe. Sannan ka masgi hatimin ƙararrawa ka zaɓi alamar all kamar haka. Ka danna lakin domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode. Assalamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture. A yau Asabar 18 ga watan 9 shekara ta 2021 za mu saurari shiri mai taken kifi na ganin ku masu jajayar koma daga bakin Honorable Hashim Hussein Hashim Fage. A yi sauraro lafiya. In the name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praise is due to Allah, the honor of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of doom, and the day of recompense. You alone we worship, and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger, or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the extraordinary prophet, the last and the sealed of the prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, and great-grandson of Hashim. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Abdullah ibn Abdul Muttalib and Aminat bint Wahab. May Allah's peace and blessing be upon the members of his household, his august and dignified companions, and such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiyah bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, Zayd bin Thabit, etc. and those who follow his footsteps till the day of judgment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani yau ranar Asabar 11 ga watan biyu safar shekara ta 1443 bayan hijira wacce ta yi daidai da 18 ga watan tara shekara ta 2021. Kamar yadda za mu gani wannan zama na musamman ne na gaggawa, ma'ana emergency sitting ne wanda na ga ya kamata a yi shi domin sake wayar da kan al'umman musulmai sakamakon abubuwan da suke faruwa dangane da wannan dambarwa da shari'a ta Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara. Kamar yadda muka gani wannan shiri mai suna kifi na ganin ku masu jajayar koma. Za mu yi duba ne akan abubuwa guda biyu kawai. Na farko za mu yi duba ga abin da ya faru a kotu ranar 16 ga watan tara shekara ta 2021 da kuma abin da zai iya faruwa ranar 30 ga watan tara shekara ta 2021. Sannan abu na biyu za mu ga duba ga maganar kai karar mai shari'a Ibrahim Sarkiyola gaban hukumar ladabtarwa da ɗaukar alƙalai da ma'aikatan kotu, ma'ana JSC Judicial Service Commission, a ina aka kwana. To wannan shine a takaice abubuwan da za mu duba a kansu a gurguje. Abu na farko abin da ya faru a kotu yanzu a gurguje za mu ji abin da ya faru. Abin da ya sa usually musamman waɗanda suke wajen Kano idan suka dogara da kawai abin da za su ji a social media da abin da kafafen yada labarai za su faɗa zai zamana ba za su samu waraka da sanin actual menene hakikanin abin da ya faru. Wato abin da na fuskanta abubuwan da ake yadawa a social media da traditional media, ma'ana radio, television da newspaper da sauransu. Wato akwai abubuwa na ƙarin gishiri, akwai abubuwa na exaggeration, akwai ƙari akwai ragi, akwai addition akwai subtraction.
yawancin kafafen yada labarai na social media da na rediyo da talabijin ba dukkansu ne suke yada ainihin hakikar abin da ya faru ba. To shi yasa naga ya zama wajibi ai wannan zaman musamman domin mutanen da suke wajen Kano. Su za su dogara ne da iya abin da suka ji ko suka gani a social media ko suka ji ko suka gani a rediyo da talabijin. Shi yasa naga ya zama wajibi ai wannan zama na emergency don wayar da kan al'umman musulman duniya akan actual what in reality inspired a kotu da aka yi zama na 16 ga wata da kuma abin da ya biyo baya. Kamar yadda za mu ji an zauna ranar 16 ga wata ranar Alhamis kenan, dama a wancan zama da muka yi na 5 na ta ƙara tabbata Sheikh Abdul Jabbar bai zagi annabi ba, mun yi hasashen abin da zai faru idan an zo ranar 16 ga wata, inda muka ce za a kawo rahoton asibiti da alkali ya ba da umarni a je a duba kwakwalwar shi Malam Abdul Jabbar, a zo a tabbatar da kotu cewa lafiyar salau ko yana da matsalar kwakwalwa, sannan a je a duba kunnensa a tabbatar da cewa yana ji ko baya ji. To kamar yadda kowa ya ji ya gani a zaman da aka yi na 16 ga wannan wata da muke ciki na 9, an kawo rahoton asibiti, an karanta shi da turanci an kuma fassara shi da Hausa, inda rahoton ya nuna cewa shi wanda ake tuhuma Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ba shi da wata matsala ta kwakwalwa, lafiyar salau gar yake. Sannan rahoton duba kunne shi ma ya tabbatar da cewa lafiyar salau gar yake. To, kasancewar al'umma ba a cika san wato a yada alkhairi ba a cika san a faɗi alkhairi ba a cika san a ji alkhairi ba, sai ya zamana an fi mai da hankali akan a faɗi sharri, a ji sharri, a yada sharri. Ga abinda ya faru a kotu na rahoton cewa Malam Abdul Jabbar lafiyar salau, yana da hankali, yana da nutsuwa, yana da tunani, sannan yana ji. Maimakon ya zama wannan shine labarin da za a yi ta yadawa, shi za a yi ta ji, sai ya zama an kauda hankalin mutane, an kauda tunanin mutane daga kan wannan batun. Sai aka yi ta bayani akan lauyoyin Malam Abdul Jabbar sun gudu, lauyoyin Malam Abdul Jabbar sun yada kwallon mangoro sun huta da kuda, lauyoyin Malam Abdul Jabbar sun fita daga wannan shari'a. Sai ya zama wannan shi aka mai da hankali ake ta yadawa, wanda a wancan zama da aka yi lokacin da kotu ta ce a duba kwakwalwarsa, da yake shi wannan abu ne kamar mara daɗi, kamar sharri, sai ya zama shi aka yi ta yadawa, shi aka yi ta ji. Ai an ce bai da hankali, ai an ce mahaukaci ne, kotu ma ta ce a duba kwakwalwarsa, kotu ta ce a kai shi asibitin Dawanau. Sai ya zama wannan shine ya zama trending news, shi aka ta yadawa. Yanzu kuma da aka dawo zaman 16 ga wata, sai aka kawo rahoton asibiti cewa ai yana da hankali, lafiyar salau. Sai aka yi shiru, aka yi ai ta maganar wannan, saboda shi wannan alkhairi ne, wancan kuma sharri ne. Sai ya zama maganar lauyoyinsa sun gudu, abu kaza shi aka yi ta yadawa. Wannan yasa dole a yi wannan zama, don akwai misinformation da aka yi ta yadawa a social media da ita traditional media, wanda kamar yadda za mu gani yanzu, za kuma mu ji abin da ya faru a kotu. Idan muka ji abin da ya faru a kotu, sannan za mu dawo mu yi sharhi. Kamar yadda za a ji, yadda na faɗa usually abubuwan da suro gidajen rediyo da abubuwan da ake yada a social media, akwai ƙari, akwai daɗi, akwai yiwa abu kwaskwarima, akwai mai gyaran fuska, akwai kuma exaggeration, wato a zuzuta abu bai kai abin da ya kai ba, a zuzuta shi. To shi yasa na tace na tankaɗe, wanda na saurari rediyo ta kai guda 15, to amma a ciki na zaɓo rahoton gidajen rediyo guda 3 wanda su ne suka faɗi actual, suka kwatanta faɗar ainihin abin da ya faru.
waɗanda shi za mu ji yanzu. Idan muka ji abin da ya faru, idan muka dawo sai mu sharhi dangane da abin da ya faru a kotu. Yanzu bari mu ji wannan rahoto na farko. Mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiyola, idan mai sauraro zai iya tunawa, a kotun ne aka gurfanar da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara bisa wasu zarge-zarge da ake da dama a kansa. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a zamanta da ya wakana, kotun ta ba da umarni da ajiya a duba Malam Abdul Jabbar domin tabbatar da lafiyarsa, musamman ma zuwa ga gwajin kwakwalwa har zuwa ga bangaren ji. A yayin zaman kotun da ya wakana, Abdul Jabbar Nasir Kabara ya zo kotu, kazalika su kansu lauyoyinsa su ma sun halarci zaman kotu, har ma daga bangaren gwamnati a iya cewa daga nan ake kara. Sai dai kuma kafin komai, lauyoyin Abdul Jabbar sun gabatar da takarda a gaban wannan kotu, waɗanda suke da awar cewa daga wannan lokaci sun rigaya sun janye jikinsu a matsayin masu tsayawa Malam Abdul Jabbar, kamar yadda barista Haruna Magashi ke bayyana wa kotu wannan takarda tasu. Hakan ta sanya daga bangaren lauyoyin gwamnati, Prof Muhammad Lawan Yusuf San ya bayyana wa kotu cewa sun karɓi wannan janye jiki da waɗancan lauyoyi suka yi, ma'ana dai tsayawa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara a gaban wannan kotu. Hakan ta sanya mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiyola ya ƙara dasa aya akan wannan batu sai zuwa ranar 30 ga watan Satumba na shekara ta 2021 za a dawo a ɗora daga inda aka tsaya. Jim kaɗan da kammala shari'ar ne wakilin namu Bashir Faruk Muhammad Dirimin ya waya zuwa ga ayarin lauyoyin da ke tsayawa Sheikh Abdul Jabbar a gaban wannan kotu, wanda kuma kai tsaye barista Haruna Magashi ya bayyana mana matsayinsu game da wannan al'amari. Abin da ya janyo haka shine tattaunawa da muka yi tsakanin mu da wanda ake ƙara. Mun yi wannan tattaunawa ranar Talata 14 ga watan Septemba, kuma daga wannan tattaunawar da mu da wanda ake ƙara din muka samu matsaya cewa janyewar mu shine maslaha akan wannan shari'a. Sai dai za a yi haƙuri a doka ta aikin lauya, abin da ya faru tsakanin lauya da wanda ya tsayawa, ko da bayan ya daina tsaya masa ne, sirri ne wanda haramun ne a bayyana shi. Don haka shine iya abin da za mu iya faɗa. Mun samu matsaya tsakanin mu da wanda muke wakilta a baya, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, cewa janyewan mu shine maslaha, don haka muka janye. To sai dai kuma a nasu bangaren lauyoyin gwamnati su ma ba a bar su a baya ba. Wakilin namu Bashir Faruk Muhammad Dirimin ya waya zuwa ga Prof Mamman Lawan Yusuf San, wanda ya tabbatar da cewa hakika sun karɓi wannan janyewa da lauyoyin Abdul Jabbar suka yi a gaban kotun. An san cewa zama da aka yi wancan, an daga kotu ta yi umarni a je a gwada kwakwalwa da kuma jina wanda ake tuhuma. To yau an zo an halarta domin a samu rahoto daga asibitoci guda biyu wanda kotu ta tura a yi wannan binciken. An kuma samu wannan rahotanni guda biyu, ɗaya daga asibitin masu kwakwalwa na Dawanau, ɗaya kuma daga asibitin Murtala. Duka rahotannin nan guda biyu an karanta su a gaban kotu a turanci, kuma an fassara su bisa umarnin kotu. An tabbatar da cewa yana ji kalau kamar yadda kowa yake. Haka nan kuma rahoto na biyu ya nuna yana da hankali su bai da tabin kwakwalwa. To daga nan sai kuma lauyoyinsa suka gabatar da takarda cewa suna so su janye daga wannan shari'a. Mu a bangaren mu ba mu yi suka ba wajen janyewar su, saboda haka kotu ta ba su dama suka janye. To sun janye kuma dole a waiwayi shi wanda ake tuhuma, to ya ake ciki, zai ci gaba da shari'a da kansa ne koko zai nemo wasu lauyoyi. Ya yi bayanin dalilin da ya sa lauyoyin nan suka janye, wannan abu ne tsakanin su bai shafe mu ba. To wannan shine rahoto na farko na abin da ya faru a kotu a ranar 16 ga wannan wata da muke ciki. Bari mu ji kuma rahoto na biyu. Kano ta bayar da umarnin bincikar lafiyar kwakwalwar Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. A yanzu haka rahoton asibiti ya bayyana cewar malamin yana da cikakkiyar lafiyar kwakwalwa har ma da tunani. Takardar shaidar binciken lafiyar da suka fito daga asibitocin Murtala da kuma Dawanau su ne suka tabbatar da hakan. A daidai lokacin da kotun sauraron tuhume-tuhumen da ake yi wa Sheikh Abdul Jabbar ta ci gaba da zama, mai shari'a Ibrahim Sarki Saniyola ya ba wa Malam Abdul Jabbar damar yin magana, inda ya bayyana zargi ga lauyoyinsa da suke ba shi shawara mara kyau da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe da sunan shirya taro ga manema labarai. Mun ji na biyun, amma yanzu bari mu tafi na uku, rahoto na uku. Gashi. Mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiyola ta sanya ranar 30 ga watan Satumba na wannan shekarar
da mun baiwa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara damar gabatar da sabbin lauyoyi da su kare shi biyo bayan janyewar da lauyoyinsa suka yi ƙarshen wato suka yi tun da farko a yau din nan. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda Abubakar Abdulkadir Uran ya aiko mana da wannan rahoto. Idan za a iya tunawa dai yayin zaman kotun da ya gabata, babbar kotun shari'ar musuluncin karkashin jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiola ta umarci a miƙa Sheikh Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara asibitin masu taɓin hankali na Dawanau domin duba lafiyar kwakwalwarsa, a kuma miƙa shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke cikin birni domin duba lafiyar kunnuwansa da nufin tabbatar da lafiyarsa. Su kuwa nasu bangaren lauyan kariya barista Haruna Makashi ya bayyana dalilin su na ficewa daga cikin shari'ar. To lalle dai ba wata bukata da aka bi mu ta karkashin kasa. Sannan zan iya cewa ita wannan janyewa ba mun janye ne saboda mun lura ko ba shi da gaskiya ko wani abu ba. Har yanzu muna da sanin cewa ana zalunta sani kuma muna sa ran in za a yi wannan shari'a tsakani da Allah a ƙarshe zai samu nasara. Amma babban muhimmin abu shine shi lauya ba zai tsaya wa wanda ba shi da kwanciyar hankali da shi ba. Da haka tunda mun yi matsaya akan cewa janyewar mu din ita ce maslaha gare shi da kuma wannan shari'a tashi, shi yasa muka janye. To wannan su ne a takaice rahotuttukan da na tankaɗe na ɗan rereyo wanda su ne suka kwatanta faɗar actual ainihin haƙiƙar abin da ya faru a wannan zama na kotu da aka yi. To kamar yadda za mu gani a rekod zaman kotu an yi sau 5 yanzu. An fara zaman kotu ran 16 ga watan 7 shekara ta 2021, aka yi zama na biyu ran 28 ga watan 7 shekara ta 2021, aka yi zama na uku ran 18 ga watan 8 shekara ta 2021, aka yi zama na hudu ranar 2 ga watan 9 shekara ta 2021, sai zama na 5 da aka yi ran 16 ga watan 9 shekara ta 2021, sai zama na 6 wanda za a yi ranar 30 ga watan 9 shekara ta 2021 idan Allah ya kai mu. To, kamar yadda muka ji a rahoto, abubuwa guda biyu ne suka faru a kotu. Kamar yadda muka faɗa, an karanta rahoton asibiti ya nuna Malam Abdul Jabbar lafiyarsa lau kuma yana ji. To da yake wannan abu ne na alkhairi sai ya zama ba shi aka fito aka yi ta gaya wa mutane ba, sai ishu na biyu wanda aka ce su lauyoyin Malam Abdul Jabbar sun janye daga wato tsaya mai. To anan aka yi ta samun matsala, aka yi ta samun rudu da rudani, aka yi ta samun misinformation cewa ai lauyoyin guduwa suka yi sun gane ainihin abin da yake faruwa da sauransu. To abin da ya kusan faru, wato sai yanayin ya nuna min kamar yanayin da aka yi muƙabala ne, yadda aka jefa mutane a rudu da rudani, kusan abin da ya faru a zaman wannan kotun kenan. Shi ma an jefa mutane a cikin wani yanayi na uncertainty, na rashin tabbas na me yake faruwa. To shi yasa naga ya kamata lalle ai wannan zama, tunda muna nan cikin garin Kano kuma muna bin abubuwan nan from A to Z, from bakara tunasi, muna bi muna bincikowa, muna bankado actual da kuma abin da yake faruwa hakika. Kuma wannan abin da ya faru a kotu mu kusan kwana 8 kafin abin da ya faru ma mun binciko shi, kuma mun san dama abin da in an je kotu zai faru kenan. To shi yasa muka ga dole mu sanar da al'umman musulmai waɗanda suke rajin ganin an tabbatar da gaskiya da adalci a wannan shari'a da ake yi ta shi Malam Abdul Jabbar. To bari mu ajiye ishu na karanta rahoton asibiti, wannan an gama da shi. Mu zo maganar janyewar lauyoyin shi Malam Abdul Jabbar daga wannan wato shari'a. Abinda nake son mai kallo da sauraro ya kawo hankalinsa kai. Idan za a tuna, sometime in muka aiwatar da wannan shiri da kai kanka mai kallo da mai sauraro da duk masu so su ga an yi adalci da gaskiya a wannan shari'a,
wa'anda ba sa ɓangaren malam abdul jabbar ba sa ɓangaren malaman maja. Kusan kullum addu'ar da muke yi ita ce duk wanda zai kawo tangarɗa a wannan shari'a Allah ya rusa shi, duk wanda zai kawo mushkila a wannan shari'a Allah ya tarwatsa shi, duk wanda zai kawo wata matsala wacce za a cuci wani a wannan shari'a Allah kai ya bashi nasara, Allah kai ya bashi galaba. Idan mai kallo da sauraro zai tuna an ta yin wannan addu'ar, mutane sun ta yin wannan addu'ar, kuma wannan addu'ar ita akai tai. To da yake dan adam akwai mantuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya faru a kotu ranar 16 ga wata na cewa lauyoyin malam abdul jabbar sun janye daga kare shi, wannan addu'a ce Allah ya karba. Ba kwabi na bashin rantsuwa, addu'a ce da al'umman musulmai suka yi tai cewa duk wanda zai kawo matsala a wannan shari'a Allah ya wargaza shi, Allah ya fitar da shi daga cikin wannan shari'a. To sai Allah ya karɓi wannan shari'a. Kusan abin da ya faru na janyewar lauyoyin Abdul Jabbar addu'a ce Allah ya karɓa ta al'umman musulmai da suke yi, na ganin cewa lalle a yi adalci, a yi gaskiya a wannan shari'a, lalle a tabbatar da gaskiya, a tabbatar da adalci. To mutane da yake suna da mantuwa, Allah ne ya karɓi wannan addu'ar da cewa duk wayanda ko a ɗaiɗaiku ko a haɗe za su ba da matsala wajen a zalunci wani ko a cuci wani ko a danna gaskiya ko a yi zalunci a wannan shari'a, Allah kai ya bashi sa'a, Allah ya wargaɗa shi, Allah ya rusa shi. To wannan addu'ar ita ce ta karɓu. Allah ne ya karɓi addu'ar musulmai, Allah ne ya karɓi addu'ar bayan Allah na cewa adalci da gaskiya su tabbata. To abin da ya faru na janyewar lauyoyin Abdul Jabbar, wannan addu'ar ita ce. Saboda haka sai a yi wa Allah godiya, alhamdulillah, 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 mu dama kullum addu'anmu Allah ya tabbatar da gaskiya da adalci. In Abdul Jabbar an same shi da laifi a wannan shari'a 100% yadda doka ta tanada, 100% ba tare da shakka daidai da ƙwayar zarra ba, a hukunta shi, mu za mu fi kowa farin ciki. Idan kuma aka gaza tabbatar da laifi a kansa, ko da an tabbatar da 99.9 aka gaza tabbatar da daidai da ƙwayar zarra, doka ta ce a saki mutum bai aikata laifi ba. To wannan mu kullum ita ce addu'a, kuma wannan ita ce matsayinmu. Lalle ayi adalci, ayi gaskiya a wannan shari'a, ayi gaskiya, ayi adalci a wannan shari'a. To wannan abin da ya faru na janyewar lauyoyin Abdul Jabbar, addu'a al'umman musulmai ne Allah ya karɓa, na cewa ana neman a kawo tangarɗa. Kuma abu na biyu, kamar yadda mai akhlari ya faɗan mai akhlari ce kusan ta faru a abin janyewar su lauyoyin malam Abdul Jabbar, inda mai akhlari ya ce idan najasa ta taɓa tufa, to sai a wanke iya inda wannan najasar ta taɓa, amma idan najasa ta faffantsama sai ya ce a wanke wannan tufar gaba ɗayanta. To abin da ya faru a wannan kenan, su lauyoyin malam Abdul Jabbar akwai zarge-zarge da tuhume-tuhume da suke faruwa a kansu, wanda za mu iya gani akwai tuhuma ta farko wacce take yawo a kansu na wato sabotage, wato yiwa tafiyar zagon ƙasa. A ƙarƙashin sabotage ɗin nan akwai ishu na spy, akwai ishu na blackmailing da ake zargin wasu daga cikin lauyoyin malam Abdul Jabbar suna yi, wanda an ce ita gwamnati tana ƙoƙarin ta ja wasu daga ciki su ringa ba ta sirri, suna gaya mata wasu abubuwa na sirri don a samu a yi galaba a shi kan malam Abdul Jabbar. Yadda aka ce ita gwamnati tana da yaƙini ba za a iya tabbatar da wannan laifin 100% ba, to wai bari a yi wannan abin da ake cewa da ɗan gari akan ci gari. Bari a shi wasu daga cikin lauyoyin shi malam Abdul Jabbar su ringa ba da sirri, suna ba da rahoto yadda za a samu a yi galaba a kansa. Wannan shi ma zargi ne wanda aka ce ana yi wa su lauyoyin malam Abdul Jabbar. Sai zargi na biyu da ake musu cewa akwai ishu na fraud, ma'ana cuta, cewa suna karɓar kuɗi
za a yi taron 'yan jarida a ce ba za a yi kuma a gaba a yi ba, kamar yadda muka ji yanzu a rahoton ɗaya daga cikin gidajen rediyo da suka faɗa cewa sun karɓi kuɗaɗe za a yi taron 'yan jarida a gaya wa mutane abin da yake faruwa a wannan shari'a kuma aka samu ba a yi ba. Sannan akwai ishu na misguidance na shawarwari da ake wasu daga cikin lauyoyin suke bashi wanda yake gashi shawara ce wacce bai kamata ba, wanda an ce akwai wasu daga ciki sun bashi shawara lokacin da aka ce aje a duba kwakwalwarsa ko yana da taɓin hankali, an ce wasu daga cikin lauyoyin sun ce kawai ya amsa shi mahaukaci ne za a sake shi. To wanda ya gashi kuma wannan abu ne wanda ba zai yi ba zai kuma taɓa yiwuwa ba. To wannan shi ma zargi ne wanda aka ce shi su lauyoyi Malam Abdul Jabbar ɗin ana musu, da kuma ishu na mistrust shine dai ishu na fraud ɗin na cin amana. To wayannan zarge-zarge ne suka yi yawa akan su lauyoyin Malam Abdul Jabbar, sai ya zamana idan haka ta faru wanzu aka samu wato rashin jituwa tsakanin lauya da wanda yake tsayawa, to abinda doka ta ce dama ko dai shi wanda ake karewar ya canja lauyoyi, ko su lauyoyin da suke tsayawa su janye jikinsu, ɗayan biyu ne. Shi ne ake cewa withdrawal of lawyers from the case, ko kuma change of counsel. To a nan kusan ta inda aka yi ta ruɗan mutane ana ta cewa ai su lauyoyin Abdul Jabbar su suka janye jikinsu, su suka gudu daga shari'a, wanda ba haka ba ne. Wannan shi ne a zahiri abin da aka faɗa, amma idan mutum ya bincike ya bi abin zai ga ba wai lauyoyin ne akan karan kansu suka ce ba za su yi shari'a ba, a'a shi Malam Abdul Jabbar ne ya nuna cewa bai gamsu da abin da suke ba zai yadda su ci gaba da wato kare shi a wannan shari'a ba, saboda wayannan zarge-zarge na sabotage, fraud, misguidance da kuma mistrust da issue na spy da blackmailing da ake zargin wasu daga cikin lauyoyin suna yi, sai ya nuna cewa shi zuciyarsa bata kwanta da su ba, saboda haka shi zai nemi wasu lauyoyin su kare shi, amma bai gamsu cewa wayannan lauyoyi za su kare shi tsakani da Allah, za su kare shi bil haƙƙi bisa gaskiya da adalci. To Malam Abdul Jabbar shi ya nuna cewa baya son aikin wayannan lauyoyin, ba wai lauyoyin ne suka nuna cewa su ba za su yi aikin ba, kamar yadda aka ta yadawa a gari. Shi ya nuna baya buƙatar aikin su, baya buƙatar service din su. Aka zauna aka rajejeniya aka ce to shikenan, instead a zo a gaya wa kotu cewa zai canja wato lauyoyi, sai aka tafi kawai withdrawal of counsels or lawyers from the case, aka yi wasiƙa aka kai wa kotu cewa lauyoyi sun janye. Shi yasa za ku ga har yanzu babu wanda ya faɗi menene dalilin janyewar tasu, amma za a yi ta jin dalilai kuma daga ɓangaren shi Malam Abdul Jabbar na cewa shi baya buƙatar aikin lauyoyin, amma daga ɓangaren lauyoyin har yanzu ba a ji wata sanarwa ko wani dalili ƙwaya ɗaya ba, duk da ishu ne na abin da ake cewa confidentiality, fiduciary relationship. Amma idan aka tashi sanar da kotu in za ka yi withdrawal, akwai buƙatar ita kotu ka gaya mata ga dalilin da ya sa za ka janye, ko da baka fito ƙarara ba ka yi shagube. Amma a wasiƙar da su lauyoyin suka kai wa kotu, kusan in mutum ya duba din naga an sa ta a social media tana yawo cewa ga dalilin da yasa suka janye, wanda idan mutum ya duba ya karanta zai ga cewa babu wani kwakwaran dalili da suka faɗa. Saboda haka abinda ya faru na gaskiya shine shi Malam Abdul Jabbar shine ya nuna baya buƙatar wannan lauyoyi su ci gaba da tsaya mai, su ci gaba da kare shi, saboda wasu abubuwa da suke yi wanda shi bai gamsu ba, bai yadda ba. Ba wai su ne akan karan kansu suka ce bari su janye, bari su gudu daga kare shi ba, a'a duk wanda ya bi abin ya bincika zai gano wannan shine actually abin da ya faru.
to bayan wannan ta faru yadda mai al'ahalar ya faɗa cewa idan dauɗa ta najasa ta taɓa tufafi a wanke iya inda ta taɓa, idan ta fantsama a wanke tufar gaba ɗaya. To kusan wannan shine abin da ya faru instead, tunda a lauyoyin ma ba wai dukansu ne shi Malam Abdul Jabbar yake zargi ba, wasu daga ciki ne. To in sai a ce wane da wane sai kawai aka ce gaba ɗaya ba a buƙatar aikinsu, gaba ɗaya